من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar yadda muka faro bayani game da ahlul baiti, muka ce wa'annan ahlul baiti mutane ne na musamman wanda kuma manzalla sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya yi mana bayaninsu, kuma a cikin bayanai da manzon Allah ya yi ma matansa ma sun yi bayani su ma, tunda wanda ya zo a cikin sahihu Muslim, Nana Aisha ta ce tana nan manzalla ya kira Alhassan, manzalla ya fita da bargo da safe, sai ga Alhassan, Sayyidina Hassan, sai annabi ya ce shiga bargon, can sai ga ɗan uwansa Husaini, manzalla ya ce shiga bargon, sai ga Nana Fatima, manzalla ya ce ke ma shigo bargon, sai ga Sayyidina Ali ya ce shigo bargon, sannan tare da shi a cikin bargon ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Kaga ita na Aisha bata ce tana ciki ba, so kenan ba matan shi a ciki. Sannan wannan ayan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, Ummu Salama ta ce a ɗakinta ma ayar ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira mishi Ali da Fatima da Hassan da Husaini. Aka je aka kirawo su, suka zo suka zauna, sai manzon Allah ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, Allah wa'annan su ne ahlul baiti na. Har ita Ummu Salama gara ita Nana Aisha ma bata ce za ta shiga ba, amma ita Ummu Salama har ta yi kwaɗayin ta shiga, ta ce wa ana ma'ahum ya Rasulallah, ni ma ina tare da su ya manzo Allah, ina cikin su, ni ma ahlul baiti ne. Sai manzo Allah ya ce innaki min azwaji Rasulillah, innaki ila khairin, innaki min azwaji Rasulillah, ke dai kina da alkhairin ki, kuma ke kina cikin matan manzon Allah, amma wayannan ahlul baitin na daban ne, ba kwa ciki. To kaga kenan daban mamaki kuma a samu wasu su ce dole sai annabi ya sa matan shi, kuma su kansu matan sun san ba sa ciki. To wannan shine bayani game da su ahlul baiti su wane ne. Sannan ahlul baitin nan da muke faɗin darajojinsu don mu san bar mana su da annabi ya yi sun cancanta ne, kuma Allah ya ba su matsayin su riƙe ma annabi al'umman shi a bayan shi. Kun san akwai wani abun da ke faruwa so da yawa, sai a dinga yanke ahlul baiti daga manzo Allah. Misali, in an zo maganan halitta manzo Allah, sai ku gana maganan yadda aka halicce shi da haske da kaza, duk labarin shi ake kawo shi. Maimako a ce a ga yanda hasken yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasken nan ga yanda yake, da manzon Allah da Sayyidina Ali na Fatima, Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini su ne wannan hasken, daga wannan hasken kowa ya fito. To maimako a ce haske ɗaya ne ya yi su da manzon Allah, sai a dinga yanke su daga manzo Allah. Wannan shine babban matsala da aka samu. Sai ka ga wayansu karatuttuka ne suke kawo su cewa haske ɗaya ne, kamar yadda Maulan Mushe Tijani ya kawo cewa manzo Allah da Ali ga yanda suke, da kuma abin nan karatuttuka da yawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi da Ali
haske ɗaya ne a gaban Allah, Allah ya haɗa ya saka tsatson Adamu, wannan hasken ne kuma su Hassan da Husaini da na Fatima. To dole ne a rinka haɗa su, raba su aibi ne, raba su wato yi ma annabi gyara ne, ba a raba su, a haɗe suke su biyar ɗin nan. To za mu ga lokaci guda Allah ya halicce su guda biyar ɗin nan lokaci ɗaya Allah ya halicce su. Manzo Allah da Sayyidina Ali da Nana Fatima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini lokaci ɗaya ne, halitta ɗaya Allah ya yi musu, sannan ya rarraba su, wannan manzon Allah ne, wannan kuma imamu ne, amirul mu'minin ne, to wannan kuma sayyidatu nisa'il alamina, wannan kaza ne, wannan kaza ne. To amma halitta ɗaya ne. Idan muka duba mu ga yanda halittar nasu yake, ba wai da suka zo duniya ba ne suka haɗu daga can a haɗe suke, ba ma hadisi ba ne tukun, wato mu aje ma hadisai da duk suke ta magana akan wannan, kun san mun sha kawo hadisai akan irin wannan bayanin. To amma mu ma ajiye hadisi, mu koma ma practical occurrence. A shekaran 1951, za a lokacin abin nan tarayyar Soviet, mana USSR, Russia ko? To akwai masanansu, to kunga kuma a lokacin ma ba ma kiristoci ba ne, ba su ma da addini ne sam su, ba su da kowane addini a lokacin. To masanansu sun fita suna haƙa haka, suna haƙan ƙasa, suna tono irin na bincike haka dai su gano wani abu. To kuma inda suka je binciken nan ƙarƙashin ruwa ne na dutsen Kat suke kiran shi, amma ƙur'ani ya kira shi dutsen Judi, dutsen da jirgin annabi Nuhu ya je ya jingina da shi kenan ba. To suna bincike, suna tono, sai suka tono wani falanki, mana katako haka babba, da suka ga dai wannan katakon ba na zamanin yanzu ba ne, wannan katakon suka dai aje, sun san akwai wani tarihi akan wannan katakon. Suka koma suka ƙara samu wani katakon, haka dai suka yi ta fitar da katakan nan, suka zo suka tara su. Bayan sun tara su, da suka koma ba su samu wani babban katako ba, sai wani ƙarami haka mai suran triangle, shi suka samu. Yana da tsawon 14 inches katakon ɗin, sannan yana da faɗin 10 inches. To wannan ƙaramin katako da suka samu, sai suka lura akwai rubutu a jikin katakon. To amma rubutun kuma ba su iya karanta shi saboda rubutu ne na yare, tsohon yare ne wanda an daina amfani da shi. Kun san yaruka da yawa sun mutu. Ko turancin nan da ake yi, za ka ga abin nan ba tsohon turanci ba ne, akwai tsohon turanci, wayannan sabbin turanci ne ake yi yanzu. Sabbin turancin ma za ka ga ana zubar da wa'insu, ana kirkiro sabbi kuma. Za ka ga Amerika sun ce kaza, amma Ingila kaza suka ce, duk sai a haɗa dai a ta labta mana. To tsoffin yaruka ne yaren da aka yi wannan rubutun da shi. To da suka yi bincike sosai, sai suka gano sai gwamnatin Russia lokacin sai ta kafa kwamiti na mutane 6 su yi bincike akan katakan nan. Menene dai kafin a yi wannan kwamiti, an yi bincike akan katakan, sai suka gano cewa katakai ne na jirgin annabi Nuhu.
to wannan ƙaramin da ba san rubutun da ke jiki ba ba iya karanta ba sai aka kafa kwamiti na mutane 7. Mutane 7 ɗin nan an zaɓo su ne professors ne na masana masu ilimin tsoffin yaruka da aka daina amfani da su. To akwai malamansu na musamman wanda su tsoffin yarukan suka koya suka iya. To sai aka zaɓo su har mutane abin nan mutane 7. To a mutane 7 nan ga an jera sunayensu a nan su Solinov, professor ne a jami'ar Moscow, to har dai zuwa su 7. To su 7 ɗin nan sai suka dukufa bincike suna ta bincike wannan yaren yaya yake. To sai suka gano wannan rubutun da aka yi, abinda wannan rubutun yake nufi. To sai suka fassara rubutun zuwa Turanci, sannan suka fassara shi zuwa Larabci, sannan kuma sai suka yaɗa shi. To abin da ke jikin katakon shine kun ga yanda hoton shi yake. Kun ga yanda aka zana shi, yanda annabi Nuhu ya zana shi kaman tafin hannu ko mai yatsu 5. To haka ya yi wannan katakon. To wannan katakon bayan an gama fassara shi zuwa ga Turanci, sai a fassaran Turancin ma a lokacin fassaran Turancin da suka yi amfani da shi ga yanda yake, oh my God, my helper. An gane, ashe wannan katakon annabi Nuhu ya rubuta sunayen mutane ne 5 a jikin katakon, yana tawassuli da su zuwa ga Allah, yana kamun ƙafa da su zuwa ga Allah. Wannan katakon laya ne, annabi Nuhu ya rubuta sunayen wayannan guda 5 ya kafa a jikin jirgin shi don samun nasara da sauka lafiya. To ga abin da ke jikin katakon, oh my God, my helper, keep my hand with mercy and with your holy bodies. Muhammad, Aliya, Shabar, Shapir, Fatima, they all are beggars and honorables. The world established for them. Help me by their names. You can reform ne ko me to write. To wannan irin turancin suka yi amfani da shi. To ko kila saboda su ba turawa ba ne, ƙasan Russia ba turawa ba ne. To amma da suka fassara shi zuwa ga Larabci, ga yanda fassaran yake, abinda annabi Nuhu ya rubuta a jikin jirgin, ya rubuta a jikin wannan katako ya kafa a jirginsa, shine ya Rabbi ya mugisi, ya Ubangiji na, ya mai agazata, ya mai taimako na, bi lutfika wa rahmatika, ina kamun ƙafa da taushinka, mana da tausayinka da kuma rahamarka, wa bizzawatil muƙaddasa, da kuma wa'yannan jikuna masu tsarki. Da kuma wa'yannan jikuna masu tsarki, su wane ne masu tsarkin nan? Muhammad, wa Iliya, wa Shibbar, wa Shubair, wa Fatima. To a inni Allah ina kamun ƙafa da wa'yannan jikuna masu tsarki, ka taimake ni. To ashe kaga mutanen nan ba wai bayyanan manzon Allah ne Allah ya tsarkake su ba, tun asalin halittansu Allah ya tsarkake su, tsarkaka ne su, ba sai da suka zo duniya ba. Tun daga annabi Nuhu ya kama ƙafa da su zuwa ga Allah, kuma ya kira su jikuna masu tsarki, ya ce albarkansu Allah ka taimake ni. Kaga tun annabi Nuhu fa, tun annabi Nuhu can, wanda ma ke cewa abin nan Shekul Anbiya'i ne ko?
tun annabi Nuhu, sannan ka dubi irin annabawan da aka yiwo kafin a zo a yi annabi Musa ma, sannan ka dubi irin annabawan da aka yi bayan annabi Musa, sannan har manzo Allah ya zo ya bayyana, har a zo a samu su Sayyidina Ali na Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, amma tun a wancan lokaci annabi Nuhu ya kama kafa da su kuma ya ce jikuna ne tsarkaka kamar yadda ƙur'ani ya gaya mana liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Kai malam, yanzu mutum ya je ɗebo wasu mutane ce sun fi mutanen nan, bai kamata a tausaya wa mutum ba, bai da lafiya yi. Ko? To, annabi Nuhu ya ci gaba, ya ce ya kama kafa da su zuwa ga Allah ko? Allah ya taimake shi saboda su, sai ce inna ha'ula'il khamsa, lallai wa'yannan guda biyar ɗin nan, ma'ana annabi Muhammad, Sayyidina Ali, na Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, ya ce su biyar ɗin nan in ji annabi Nuhu, a azamul khalqi ya ce su suka fi dukkan sauran halitta girma, ba halittan da ya kai su. Kun san cuci al'umman nan ko? Amma har wai malamai su ɗaibo hadisai wai har suna takama da shi, an ce Abubakar ya fi kowa, duk wanda rana ya billo a kansa Abubakar ya fi shi, kuma da yake ƙarya ne sai Allah ya kama su. Sai ga wani hadisi kuma annabi ya ce duk wanda rana ke billowa a kansa Umar ya fi shi. Lewo. Wannan ne za a ɗauka, da yake abin duk ƙarya ne. To ga annabi Nuhu, ya kama ƙafa da Sayyidina Abubakar mana. Oho, yana da kewa a rinka fahimtar karatu. Annabi Nuhu ya ce wa'yannan guda biyar a azamul khalqi su suka fi dukkan sauran halitta. Kaga dai annabi Nuhu ɗan shi'a ne ko? To, shi ma ya ce ɗan shi'a ne kenan ba? Kai. Annabi Nuhu ya ci gaba ya ce, fayajibu izamuhum wa ihtiramuhum, don haka ya zama wajibi a girmama su a mutunta su. An gane ko? A girmama su, a mutunta su, wa anna jami'a duniya kulikat li ajlihim, kuma duk duniya gaba ɗaya Allah ya halice ta ne saboda su. In ji annabi Nuhu, ba mun ce an halici duniya don annabi wasu sun ce shirka ne ba? Wa ma kalakatul jinna wal insa illa liyabuduni, yaya za ce Allah ya halici duniya don annabi? Subhanallah. To ba wannan bayanin muke ba, da mun yi bayanin shi. Annabi Nuhu ya ci gaba, ya ce ilahi bi asma'i ha'ula'i a inni, ya ce ya uban ya Allah na roƙonka da sunayen wa'yannan su biyar ɗin nan ka taimake ni, innaka qadirun ala hidayati jami'il khalqi, kai mai iko ne akan shiryar da dukkan halitta ila tariqil qawim, zuwa tafarki madaidaici. Yanzu ko mutum bai yi karatu ba, aka zo masa da hadisi cewa Sayyidina Abubakar ya fi wa'annan mutane da annabi Nuhu ma da kansa ya kama kafa da shi, sai ka yadda inda akwai hankali. Allah ya sa gane. Annabi Nuhu kenan, domin yadda lamarin yake dukkan annabawa sun kama kafa da mutane biyar ɗin nan kafin su cimma nasara. Annabi Nuhu bai samu nasara ba sai da ya kama kafan su biyar ɗin nan, na sha gaya muku a Mauludi ko? Sai da ya kama kafan mutane biyar ɗin nan,
ya samu nasara, Allah ce to na yafe. To haka dukkan annabawa, to yanzu bari mu duba wani episode. A lokacin da aka yi yakin duniya na farko, wani shekara ne ma yakin First World War, 1918 ko 19 ne? Ok, bari dai za mu gano shi. Lokacin da aka yi yaƙin duniya ba ku gano shi ba, 1916 ya kamata ya zama ko? To shi kenan dai a wannan lokaci ana cikin yaƙin duniya na farko kenan, ba Second World War ba, First World War. So a wannan lokacin sai sojojin Ingila suna tonon rami, suna tonon ƙasa haka, irin suna kaman za su yi abin nan ditch, me kuke kiran shi? Trench. Trench. Za su yi trench haka, to suna tono sai suka tsinto wani 19 ne? 1914. Okay, so a 1916. To 1918, yawa. No. So, I pause. Sai zama wa'yannan sojoji na Ingila sai suka tsinci wani allon nan na azurfa ne, amma an yi rubutu a jikin allon da ruwan gwal. To, sojojin da suka tsinci wannan allon sai suka kai ma wani abin nan shugabansu, wanda suke kira lieutenant. To shi lieutenant da ya duba bai gane komi ba a jiki, ya dai ga rubutu amma bai san komai ba ne. Sai ya miƙa ma Gladstone, shi ma babba ne, shi ne kuma gaban wancan Gladstone. Da ya miƙa ma Gladstone shi ma ya ga dai bai gane komi a ciki ba, sai suka adana allon har lokacin da aka gama yaƙin duniya na farko. To bayan an gama yaƙin duniya sai abin nan gwamnatin Ingila ta kafa kwamiti su yi bincike akan allon na wai mai ke jikin shi. To, ashe dai wannan allon annabi Suleimanu ne. Allo ne na azurfa amma yin rubutu a jiki da ruwan gwal. To, bayan sun yi bincike mai tsanani sai suka gano allon annabi Suleimanu ne, kuma aka fassara, aka samu masana yaruka suka fassara abin da ke jikin wannan allon. To shi kuma a allon annabi Suleiman ga yanda tsarin rubutun da ya aka yake, kun gani? Kun ga yanda tsarin rubutun yake? Kun ga yanda ya zuba rubutun? To kun ga ya sa Allahu a can sama, ko? Sai sa Ahmadu a hannun dama, a ɓangaren dama, a ƙasan Allahu, ya sa Iliya, ko? Ali kenan, don Ali Iliya ne a cikin attaura, haka Allah ya kira shi a cikin attaura Iliya. To shi ya sa littafan annabawa za ka ga Iliya. To sai ya sa aka sa annabi Suleiman ya sa Allahu a sama, ya sa Ahmadu a gefen dama, annabi Muhammadu kenan ko ismuhu Ahmadu. Sai sa Iliya a gefen hagu, Allah na daga sama, sannan sai ce ba hatulu, ko batula kenan ko, sai sa batulu a ƙasan Ahmadu da Iliya, sannan ya ce ya sa Hasanu a gefen dama,
a ƙasan batulu, ya sa Hasainu a gefen hagu a ƙasan batulu. Ko? Sannan sai annabi Suleiman ya ce, Ya Ahmadu a gisni, ya kai Ahmadu ka taimake ni, yana kamun ƙafa da Ahmadu, ya Ahmadu ka taimake ni, ya Aliyu, to kun ga nan sai aka rubuta Aliyun ɗin, ya Aliyu a inni, ya Ahmadu a gisni, ya Ahmadu ka agaje ni, ya Aliyu a inni, ya kai Aliyu ka taimake ni, ya Batulu irhamini, ya ke Batulu, na Fatima kenan, ki jin ƙaina, ya Hassan akrimni, ya kai Hassan ka karrama ni, ya Husainu as'adini, ya kai Husaini ka daɗaɗa kaina. To, kun ga annabi Suleiman shi ma ya kama ƙafa da wa'yancan annabi Muhammadu da Sayyidina Ali, Allah tukun yasa Allah a sama ya kama ƙafan Allah da annabi Muhammadu da Ali da Fatima da Hassan da Husaini yana roƙon Allah da su Allah ya biya buƙatunsa. Abin da ya zana a jikin allonsa kenan, to wanda a dalilin wannan wa'yannan turawa su manyan nan na sojojin sai suka musulunta. To da suka musulunta sai aka ce allon a sa shi a museum na Ingila, mana gidan tarihi na Ingila. Sai wani abin nan me yake da suna paparomansu na zamanin, abin nan ɗinsu, bishop ɗinsu na zamanin, sai ce, kun san abin da kuke aikata kuwa? Idan kuka sa wannan allon a gidan tarihin Ingila, to ina tabbatar muku kun yi jana'izan addinin Kirista da hannunku. Saboda mutane in suka ga wannan allon duk za su bar addinin Kirista su koma addinin Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallama wa alihi. To ya za yi da wannan allon? Sai ce a kai allon gidan ajiya na babban cocin Ingila, wanda ba wanda zai gani sai wani da wani, sai wanda ya kai. Amma ka ce kowa da kowa ya gani duk za a koma addinin Muhammadu. To haka suka yi, suka ɗauki wannan allo aka je aka ɓoye shi har ya zama yau ba wanda ya san da allon nan yake, sun ɓatar da shi. To yanzu annabi Suleiman yana kamun ƙafa da manzan Allah, yana kamun ƙafa da Sayyidina Ali, yana kamun ƙafa da Nana Fatima, yana kamun ƙafa da Sayyidina Hassan, yana kamun ƙafa da Sayyidina Husaini. Annabi Suleimanu fa tuni. Amma kuma sai a ce daga baya ga wasu da suka zo daga baya sun zo sun fi bayin Allah nan, kawai don na rasa bin da sa malamai suke da wannan irin mantuwan. Ya za ku yi ku manta makircin da aka yi ma mutanen nan? Ya za ku yi ku manta kwamiti ake da shi na musamman masu ƙirƙiro hadisai a makalama annabi cewa annabi ne ya ce Abubakar yana da matsayi kaza, don a naƙasa gidan annabi, don a nuna wa'yannan manyan bayin Allah darajar nan ba nasu bane na wasu ne. Ya kai malamai suka manta wannan, ya kai kuka manta an ba malamai kuɗi a wannan zamani, wasu kuma an kashe su in ba su yadda ba su rubuta ƙarya nan na ƙasa su jingina ma ahlul baiti don a ce su ba kowa ba ne. Kun manta wannan ne malamai? In kana karanta littafai, ka karanta Buhari, karanta Muslim, karanta wayannan littafai, sai ka ga irin ƙaryayyakin da aka sa malamai suka rubuta suka jingina ma Sayyidina Ali. Wani wuri ma kaga sun mai da shi wani wawa ma. Haka ya kamata malamai su daina manta irin wannan karatu. To yanzu dai gashi annabi Nuhu dai da wayannan bayan Allah ya kama kafa. Ko da sai na Abubakar ne?
kun ji sunan sayyidina Umar a ciki, annabi Sulaimanu da su ya kama kafa tun ba su bayyana akan ƙasa ba. Shi ma annabi Sulaiman kun ji sunan wani sayyidina a cikin wayanda ya kama kafa da su? Babu. To sai kana zaune kawai wani zai ce ai mun ga hadisi sahihu, mun ga hadisi sahihu an ce Umaru Abubakar da Umaru sun fi kowa bayan manzan Allah, me yasa annabawan nan ba su san su ba? Sun fi kowa amma annabawan nan ba su san su ba, waɗanda suka sanin kenan suka kama kafansu zuwa ga Allah. To da haka ya kamata malamai ku sani cewa kira da ake yi zuwa ga azo ahlul baitin nan, a'a ba wai faɗi ake ba kawai, wannan abun haka yake daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Allah, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi. To daka kullum muna ƙoƙarin mu yi establishing matsayin ahlul baiti, mu nuna ma mutane babu wanda ya kai ahlul baiti, saboda me? Saboda mu yadda cewa su za a bi a bayan annabi, domin rashin bin su a bi wasu hallaka ne, bata ne. Za mu gani ai manzo Allah zai mana bayani, in ka kama wa'insu wallahi in ka rike sahabbai ba ahlul baiti ba za ka shiga aljanna ba. Za mu gani duka a karatunmu insha Allah. Ba za ka shiga aljanna ba. Sai dai mu ce tun da wayanda suka riga suka wuce ba su sani ba, malamai sun cuce su, an ki nuna musu, an ki bayyana musu, sun tafiya haka, Allah zai gafarta musu, saboda mai rahama ne shi. To amma a ce har yanzu malamai suna yaƙin wai don me zagaya mutane matsayin ahlul baiti ga sahabbai. Annabi Nuhu bai san sahabban nan ba, da ya kira su. Annabi Suleiman bai san sahabban nan ba, da ya kira su. Duka annabawan nan ba su san su ba. Ahlul baitin nan Allah ya sanar da su a littafansu. To yanzu misali, bari mu yi wani karatu. Wanda bai yi karatu ba ya auna da kanshi ya gani. Bari in kawo mana hutubobi guda biyu. Bari in kawo cikin hutubobin Sayyidina Hassan karanta mana ɗaya. Sannan cikin hutubobin Sayyidina Abubakar in karanta mana ɗaya. Sai mai hankali ya auna masu hutuban nan guda biyu, in an ce ka bi guda wa za ka bi. Ko? Ya zo a cikin Al-Hafiz Jamaluddin Zarandi, ina karatu ne a cikin Yanabi'ul Mawadda, a shafi na 12 a nawa. Yanabi'ul Mawadda, shafi na 12 a nawa. Me wannan littafi shi ne al'allamatu alfadilu a shekul amjadi, a shekul amjadu. Sheikh in an ce mutum shehi to na ƙarshen shi ne shekul amjadu, Majid Amjadu. Wasayyidu sanadi, la ilaha illallah, Sheikh Suleiman ibn Sheikh Ibrahim al-Ma'rufi bi Khawajih Kilani ibn Sheikh Muhammadu Ma'ruful Mushtahir bihi Baba Khawajih al-Husaini, kuma sharifi ne ba Husaini. An gane ko? Abin nan Balaki al-Kanduzi al-Hannafi, kuma da mazaban Hannafiya yake bi. Shike na yi ko? Ahlu sunna ne yi ko? Banda ahlu sunna kuma sufi ne. Ban je littafin sufaye ba? Rahimahullahu amin. To a shafi na 12 an zo da hutuban Sayyidina Hassan. أخرج الحافظ جمال الدين الزرندي عن أبي الطفيل وجعفر ابن حبان
qala sun ce khatibal Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma ba'da wafati abihi Sayyidina Hassan ɗan Sayyidina Ali ya yi hutuba bayan rasuwan mahaifinsa Sayyidina Ali, sai ya yi hutuba, sai ce, Ayyuhan nasu ya ku mutane, ana bunul bashir, wa ana bunul nadir, wa ana bunul sirajil munir, wa ana bunul ladhi ursila rahmatan lil alamin, wa ana bunul da'i ilallah, وأنا من أهل البيت الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وأنا من أهل البيت الذين كان جبرائيل ينزل عليهم وأنا من أهل البيت الذين افترض الله مودتهم فقال سبحانه وتعالى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا واقتراف الحسنة مودتنا ولما نزلت يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فقالوا يا رسول الله كيف الصلاة عليك فقال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد فحق على كل مسلم أن يصلي علينا فريضة واجبة وأحل الله خمس الغنيمة لنا كما أحل له وحرم الصدقة علينا كما حرم عليه صلى الله عليه وآله وسلم فأخرج جدي صلى الله عليه وآله وسلم يوم المباهلة من الأنفس أبي ومن البنين أنا وأخي الحسين ومن النساء فاطمة أمي فنحن أهله ولحمه ودمه ونحن منه وهو منا وهو ياتينا كل يوم عند طلوع الفجر فيقول الصلاة يرحمكم الله وتلا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقد قال الله تعالى أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه فجدي صلى الله عليه وسلم وآله على بينة من ربه وأبي الذي يتلوه وهو شاهد منه وأمر الله رسوله أن يبلغ أبي سورة البراءة في موسم الحج وقال جدي صلى الله عليه وسلم حين قضى بينه وبين أخيه جعفر ومولاه زيد في ابنة عمه حمزة أما أنت يا علي فمني وأنا منك وأنت ولي كل مؤمن بعدي har zuwa ƙarshen hutuban dai. Ga fasaran a taƙaice a Jamaluddin Azzarandi ya kawo ya ci an abi Tufail da kuma Ja'far ibn Hibban sun ce Sayyidina Hassan ya yi hutuba alaihi salam ya yi hutuba bayan rasuwa bayan an kashe mahaifinsa Sayyidina Ali sai ce ya ku mutane anabnul bashir ni ne ɗan mai bisharan nan waye manzo Allah ko wa anabnun nadhir ni ne ɗan mai gargadin nan waye annabi Muhammadu wa ana bunu sirajil munir ni ne ɗan fitila mai hasken nan wanda ya haskaka duniya wa ana bunu alladhi ursila rahmatan lil alamin ni ne ɗan wannan mutumin nan da aka aiko ya zama rahama ga dukkan halitta wa ana bunu da'i ila Allah ni ne ɗan mai kiran nan zuwa ga Allah وأنا من أهل البيت الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ni dinnan da kuke gani ɗaya ne daga cikin mutanen wannan gidan ahlul baitin nan wanda Allah ya tafiyar da ƙazantan sabo da zunubi da kuskure ga barinmu kuma ya tsarkake mu tsarkakewa mu masu tsarki ne
wa ana min ahlil baiti alladhina kana jibrilu yanzilu alaihim, ni dinna ina daga cikin ahlul baitin nan da jibrilu ke sauka a cikin gidanmu kullum. Wa ana min ahlil baiti alladhina aftarada Allahu mawaddatahum, ina daga cikin ahlul baitin nan da Allah ya faralanta, ya wajabta, yanda Allah ya wajabta sallah akan ku, to ina daga cikin ahlul baitin nan da Allah ya wajabta ku so su. Yanda ya zama dole ku yi sallah, haka Allah ya mai da shi dole akan ku so mu, to ina cikin su. Faƙala subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da ɗauka mai tsarki da ɗaukaka yana cewa, Ƙulla salukum alaihi ajira, ka ce ba na tambayan ku kowane irin sakamako akan wannan tsamar da ku da na yi daga hallaka da shiryar da ku da na yi da aljannan nan da za ku shiga in kun bi ni, ba na neman kwabonku, illal mawaddata fil qurba, sai dai ku so makusantana. wa man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha hasana, duk wanda ya aika ya tsiwuci aikin alkhairi za mu ƙara masa kyakkyawan sakamako a kai, sai ya ce to mu ne ake nufi. Walamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, ya yi wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ko inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, ya yi wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, da wannan aya ta sauka, ji sayyidina Hassan yana bayani, faƙalu sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, kaifa salatu alaika, yaya za mu yi maka salati, ba mu iya ba, koya mana. Faƙala sai annabi ya ce, ƙulu ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu, ka yi salati ga alayen annabi Muhammadu. Sai ce fa haƙƙun ala kulli musulmin, ya zama haƙƙi ne namu akan kowane musulmi. Sai da Abubakar ba musulmi ba ne? Sai da Umar ba musulmi ba ne? Haƙƙi ne a kansu. Wannan lokacin da ayan nan ta sauka ba su ba ne a lokacin? Ko kana wurin kai? Su ne a gurin, da su ake magana a lokacin. Mu ma don mun zo ne yanzu ya shafe mu, amma su ne daidai lokacin abin da ya sauka suna nan. Muna tare? To, haƙƙi ne, dole ne akan duk wani musulmi, hadda Sayyidina Abubakar, hadda Sayyidina Umar, hadda Sayyidina Usman, hadda sauran Sayyidina duka. Dole ne, haƙƙi ne namu a kansa, an yi salliya alaina faridatan wajiba, ya yi mana salati, farilla ne, dole ne. Shi yasa aka ce, duk wanda bai yi ma ahlul baiti salati ba bai da sallah. In kai sallah ba kai musu salati ba ka da sallah. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu, yafikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata la. Haka Imam Shafi ya kawo. Duk wanda bai muku salati ba a sallah bai da sallah, shine abinda Sayyidina Hassan ke faɗi. Mu ne Allah ya wajabta muku, ya mai da shi dole akan ku kai mana salati. Wa ahallallahu humusal ganimati lana kama ahallalahu, Allah ya halatta mana humusin ganima kama yanda ya halatta ma annabi Muhammadu. Wa harrama sadaqata alaina kama harrama alaihi sallallahu alaihi wasallam wa ali, kuma ya haramta sadaka kanmu kamar yadda ya haramta masa. Fa akhraja jaddi sallallahu alaihi wasallam, kakana ya fito yawmul mubahala, a ranan mubahala kakana ya fitar da min al-anfusi abi, da Allah ya ce anfusakum, to anfusi din nan babana ne. Wa min albanina ana wa akil Hussein, da Allah ya ce wa abna'ukum wa abna'akum, abna'un nan ni ne da dan uwana Husaini.
wa minan nisa'i Fatimatu ummi da yace wa nisa'akum nisa'un nan mahaifiyata Fatima kenan fa nahnu ahluhu mu ne ahalayensa wa lahamuhu mu ne tsokansa wa damuhu mu ne jininsa wa nahnu minhu mu daga jikin shi muka fito wa huwa minna shi ma daga gare mu yake wa huwa yatina kulla yawmin inda tulu'il fajri yana zuwa mana kullum bayan fito in alfijiri ya fito fa yaqulu sai ce as-salatu yarhamukumullah kafin ya tafi matsayin lokacin sallah yayi sai ya zo ya tsaya kofar mu ya ce assalamu abin nan sai ce as-salat yarhamukumullah to lokacin sallah yayi Allah ubangiji ya kara muku da rahama inna sai wata la sannan sai ya karanta inna taken su kenan inna ma yuridu Allah li yudhiba ankum risa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera sai Allah annabi yayi musu kirari da wannan aya duk duniya ba wanda kirarinsa yake irin wannan ku gaya min wanda Allah ya ma kirari irin wannan sannan sai ya karanta wannan inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum risa alal baiti wa yutahhirakum tatheera wa qad qala Allahu ta'ala kuma haƙiƙa Allah ya faɗa yace afa man kana la bayyinatin min rabbih baku ga wannan ba da ke kan hujja daga ubangijinsa wa yatluhu shahidun minhu kuma wanda ke biye da shi the next person to him wanda ke biye da shi shine wannan shaida da kuma fito daga jikin shi shaidan ba bako bane na waje minhu inji Allah daga gare shi yake shi yasa zaka ji annabi yana aliyun minni wa ana min ali daga ni ne ni daga ali ne qur'ani ne ya faɗi haka shahido minhu wani shaida ne daga shi annabin yake ba bako bane ba na waje bane to sayyidina Hasan yace fajaddi sallallahu alaihi wasallam la bayyinatin min rabbih wannan da ke kan hujja daga Ubangijinsa nan kakana ne shi na Nabi Muhammadu, wa abin lazi ya tuluhu kuma wanda Allah ya ce daga annabi sai shi ɗin nan babana ne. Wa huwa shahidun kuma shi ne shaidan wannan kakan nawa minhu kuma daga gare shi yake. Ba yo aro daga waje ba. Wa amara Allahu rasulahu an yuballiga abi suratul bara'ati fi musimil hajji kuma Allah ya umurci manzonsa cewa ya ba babana suratul bara'a ya je ya isar a taron aikin hajji. Babana ne ya je isar da suratul bara'a. Sayyidina Ali, ai manzo Allah ya karantar da su wani karatu a gurin, wannan Ibn Kasir ya kawo cikin albidayatu wan nihaya inda da ayan ta sauka, manzo Allah ya riga ya aiki Sayyidina Bakar don ba zai samu aikin haji ba a shekaran, sai ce Bakar je aikin haji, ni ba zan samu zuwa ba, jagorance su kuje. Sai suratu bara ya sauka, manzo Allah ya ce ga sura kuwa ta sauka kuma Allah ya ce in je in isar ne, wannan ayoyi kai ana so a karanta ne a taron haji kuma gashi ba zan samu zuwa ba. Sai sahabbai suka ce hala ba astabiha ila abi bakrin, to ba za ka aika ma Abubakar ba shi sai ya isar. Manzo Allah ba su rufe baki ba ce la yace babu wanda zai iya wakilta na illa rajulun min ahli baiti, illa rajulun min ahli baiti, sai wani mutum daga ahlul baiti na, bai yiwa a ba Abubakar. In ji annabi, a wata riwaya an ba Abubakar ɗin,
karantarwa ne yayi, an ba Abubakar. Sai manzo Allah ya ce ma Ali, bai yiwuwa wannan saƙon ko dai ya zama ni da kaina ne ko wani daga ahlul baiti na, kuma kai ne. Ya gudu ka riske Abubakar ka karɓa hannun shi. Sai na Abubakar na ganin Ali ya ce, a lafiya? Ya ce, a lafiya. Saƙon da aka baka ka isar an warware. Ni ne zan isar da saƙon, don ba wanda ya isa isar da wannan saƙo na Alƙur'ani da zafinta. Ba wanda ya isa isar da wannan saƙo sai manzo Allah ko ni. Da haka kai an hutashe ka, ba matsayinka ba ne. Shi ne Sayyidina Hassan yake ba da labari, ya ce Allah ya umurci manzonsa babana ya isar da suratu bara'a a musimul hajj. Wa ƙala jaddi sallallahu alaihi wasallama, kuma kakana sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya ce, hina qada bainahu wa baina akhihi Ja'far, yayin da yayi hukunci tsakanin shi da ɗan uwansa Ja'far wa maulahu Zaid, da kuma abin nan maulansa Zaidun da ya yanta, ko fi ibnati ammihi Hamza, game da ‘yar amminsa Hamza, abinda annabi ya ce, amma anta ya Ali, amma kaga kai kam ya kai Ali, fa minni wa ana minka, kai kan daga ni ne, ni ma daga kai ne. Wa anta waliyu kulli muminin ba'adi, kuma kai ne jagoran duk wani mumini a bayana. Duk wanda bai yarda da jagorancinka a bayana ba mumini ba ne. Ku gyara mu ji malamai. Kai ne jagoran duk wani mumini a bayana. Shin Ali bai cancanci jagorancin ba ne? Bai cancanta ba, annabi zai bashi? Ko? Sannan mutumin da annabi Nuhu ya kama kafa da shi don matsayin shi a gurin Allah, bai cancance jagoranci sahabbai ba? Annabi Suleiman ya kama kafa da shi a gurin Allah don tsarkinsa, bai cancance jagoranci sahabbai ba? Wata rana Sayyidina Umar suna magana da Ibn Abbas, ya ce, kai Ibn Abbas, mun fasa abin da muke yi fa, mun san Alin nan shi ya dace da wannan matsayi nashi ne. Ce Ibn Abbas sai ce mishi, ya Amirul Mu'minin, da bakinka kake faɗin wannan magana? Sai ce, kawai wallahi mun san da ya fi mu, kuma shi annabi ya ba, amma kuma mun raina shi ne, ya yi mana yaranta. To, kai malaman nan wasu komi ba sun je suna yawo wai su sai sun rusa gidan annabi, lallai dole su Abubakar sun fi alul baiti. Alhali sabon nan da bakinsu suna confessing, suna faɗin abin da suka yi, amma ku saboda kai subhanallah, saboda tsananin kiyayya ga annabi, ku ce kun ji kun gani sai gidan annabin nan ya faɗi. To, na yanke hutuba yana da tsawo, sai sa na ce to mu tsaya nan zuwa ƙarshen dai hutuban. Mun dai ji wannan ko? Kuma na ɗaya muku fasara ne na sama-sama don karatun na gaba sosai. An gane, kun je hutuban Sayyidina Hassan, kun riƙe, barin ba ku hutuba ɗaya cikin hutubobin Sayyidina Abubakar, sai ku auna, ko ba maka wa'azi ba, ka gamu da mutanen nan guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Hassan mai wannan hutuba, aka ce ka bi mutum guda, san maka wa'azi, da kanka za ka san waye ya kamata ka bi. Wannan lokacin da aka naɗa Sayyidina Abubakar shugabanci ko? To, ya yi hutuba. Wannan hutubar littafai da yawa, malamai da yawa sun ruwaito shi. Ibnu Jurairi, Tabari kenan, ya ruwaito shi a cikin tarihinsa a juz'i na 2, shafi na 440. Ibnu Sa'adin
ya ruwaito wannan hutuba a cikin tabakatinsa juz'i na 3 a qismul awwal shafi na 139. Sannan ibnu Kutaiba shi ma ya ruwaito shi a cikin al'imamatu wa siyasa abin nan shafi na 4 cikin da hutubobin Sayyidina Bakar ya kawo wannan shi ma. Sannan majma'u na Haitami ya ruwaito shi a cikin majma'u ɗinsa a juz'i na 5 shafi na 183. An gane ko? Muttaka ya ruwaito shi a cikin Kanzul Ummal juz'i na 3 shafi na 134. Sannan Rahawaihi ya ruwaito shi ma dai sun ruwaito da yawa. To bari mu karanta ɗaya a cikin malamai da suka ruwaito wannan hutuban. Zan karanta na Kanzul Ummal. To, ƙala anil Hassan inna Ababakrin, lallai Sayyidina Abubakarin, ko, khatiba ya yi hutuba, faƙala sai ya ce, amma wallahi, amma ni kan ina rantsuwa da Allah, ma ana bi khairikum, wallahi ba ni na fi kuwa fa. Ni an dai ba ni wannan abun ne ba ni. Wala kadi kuntu li maqami hadha karihan, wannan muƙami da aka bani fa ni tilas aka yi min, dole ne ba son shi ne ba. Ni a dole fa aka ɗora min wannan abu. To ila an ƙala hadde zuwa inda ya ce, afatazunnuna yanzu ku wai a zatonku, yana gaya masahabbai, yanzu ku a zatonku anni a amala fikum bi sunnati rasulillah, kuna ganin zan muku aiki da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Malamai su karyata mu ji, izan la aquma bihi, to bari in gaya muku ni fa ba zan yi aiki da sunnan annabi ba. Ku karyata mu ji, ni ba zan yi aiki da sunnan annabi ba. Inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusamu bil wahyi, saboda shi manzo Allah masumi ne da wahayi. Wa kana ma'ahu malakun, kuma yana tare da wani mala'ika. Wa inna li shaytanan ya'tarini, ni kuma shaydan gare ni wanda ke raba ni da hankalina. Ina da wani shaidan wanda ke raba ni da hankalina, don haka fa idza gadibtu fashtanibuni, da kun ga na yi fushi to ku kiyaye ni. Ku kauce in kun ga na yi fushi. To, yanzu saboda Allah, kana bukatan sai wani malami ya yi maka wa'azi a ce to wanda ke da wannan irin magana da wancan da muka karanta na Sayyidina Hassan, ka bi ɗaya, ka yi riko da ɗaya ya zama abin koyinka, sai maka wa'azi ka san wanda za ka riƙe? Wannan fa shaiɗan ke tare da shi fa. Wannan kuma gashi ya kawo aya, Allah ya tsarkake su, ya wanke su, ba su ba shaiɗan, ba su laifi. Wannan kuma shaiɗan ke tare da shi. Me same ku? Shaiɗan! To, yanzu, shaiɗan. Kuma ga Ƙur'ani yana gaya mana, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaiɗan bai da wani iko akan mumunai waɗanda suke tawakkali da Allah. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, shaitan yana da iko ne akan waɗanda suke jibintan shi, walladhina hum bihi mushrikun, da waɗanda suke shirka tare da shi. Kuma Abubakar ya ce shaitan yana da iko shi akan shi. Wanda shaitan bai da iko, ina ganin ko shi yasa aka yi maza aka ce shi Sayyidina Umar, wai shaidan na guba su haɗa hanya ko,
kuma gashi ba an ce ya gudu a Uhudu ba, wasu sun ce ba gudu ba ne, wasu malamai magabata sun ce ba gudu ba ne. Naji wani yaro da ya yi musu martani haka an kawo naji, ya kawo littafai. Anya littafan nan da ya kawo ban kirga ba, amma dai yanda yake faɗin littafan nan suna da yawa. Ya kawo littafai. Sai na Umar da bakin shi yake hutuba fa yayi hutuba. Ko kai ba ka kawo wannan karatun bayin da sai na Umar da bakin shi yayi hutuba, yana hutuba ya karanta Ali Murana, yace farartu na gudu. Ya bada labarin yakin Uhudu, farartu yace na gudu, ni dai na gudu. To amma saboda kai ne dan bani na iya. Mutum yace ni fa na gudu, ka ce bai gudu ba. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko ya dai gudu ko? Sai kuma ka kawo karatu wai shedan bai hada hanya da Umar. Kuma Allah ya gaya mana Qur'ani ce waɗanda suka gudu a yakin Uhudu inna mastazallahum shaytanu bi ba'd ma kasabu. Shedan ne talababar da su saboda shashin zunubansu da suke yi. Sabon Allah su yawa. Shi yasa shedan ya samu nasara akan su a Uhudu suka gudu. To wanda shedan bai haɗa hanya da shi, kuma shedan ya zo ya ɗauke shi a filin yaƙi, ya gudu ya bar annabi. Wallahi al'umma ku sa abin da kuke yi, mu riƙe gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da yanzu Sayyidina Hassan, yanzu annabi bai kyauta mana ba da ya ce ahlul baitin nan za mu riƙe. Idan muka ji hutuban nan na Sayyidina Hassan, kai ba za ka gode ma annabi ba da ya ce a riƙe su. Waɗanda suka ce sahabbai za a riƙe, ga sahabban nan suna cewa su shaidan, Sayyidina shi ne babba ko Sayyidina Abubakar, to ya ce shi shaidan ke tare da shi. Ba za ka gode ma annabi ba da bai haɗa ka da wanda ke tare da shaidan ba? Shi annabi, thank you. To da haka ku koma ga hankulanku, addini ba son rai ba ne, ba ruwanka. A duniya ka zo ka samu addinin nan, a duniya za ka tafi ka bar shi, ka yi shi yanda Allah ya ce a yi shi, ka yi shi yanda annabi ya ce a yi shi, ba sa ka gyara ba. Ba wanda Allah ya ba kwangilan gyara musulunci. A gyaren sheki ba bin da ya same shi, malalata ne suka jirkitar da addini, amma yana nan yanda yake, shi yasa muke so mu faɗe shi yanda yake gwargwadon fahimtanmu. To, Sayyidina Hassan za ka bi ko Sayyidina Abubakar? To, Sayyidina Hassan za ka bi ko Sayyidina Umar? Wanda da bakin shi ya ce su suka kashe Sa'ad ibn Ubada, babban sahabin annabi, saboda siyasa. Kuma yasa aka kamo Sayyidina Ali, Umar ya ce za mu kashe ka idan ba ka yi mubaya'a ba. Saboda sun ji annabi ya ce, Ali, Allah zai jarabce ka bayana, amma kai haƙuri kada ka yaƙe su. Ya ce, ka yi zamanka, idan sun ce ga halifancin nan ka karɓa, domin halifancin nan ka jagoranci al'umma shine zaman lafiyan addini na. In kuma sun ce ba za su baka ba, kar ka yi faɗa da su, kar ka yaƙe su, ka bar su za su haɗu da Allah. Saboda ba san girman annabi ba, ko wani ne daban ya ce maka na baka da Allah, ƙaramin magana ne, balle annabi da bakin shi